Assalamu alaikum. Hello umma. Yaya kike? Yaya gida? Sannu? Muna lafiya. Yaya baba? Ya samu lafiya? Wani jakana da waya ne. Ka duba yarke, ba a gaya miki labari na a unguwan nan bane? Ke hakkin kai na karba abu a gurin ki kice na baki? Yes. You are telling me yes. Ke kama kanki, in ba haka ba zan yanka ki. Gaban jakana da waya na. Baka san ni wace ce ba ko? Wace ce ke? Eh? To ni ne dan iska a kan anguwan nan, ba wanda bai san ni ba. Ke ni har tsofaffi ban daga musu kafa ba. Dan haka ki kama kanki. Ni dai gaban jakana da waya na. In kika ƙara cewa na baki jakan nan da waya, na ƙara sharara miki mari. Ban jakana da waya na. Daga yau za ki ba mu 'yan wani gari labari na. Na ƙara magana, kika ƙara magana sai na tattaka ki a Oyo Allah, na baki lafiya.